Assalamu alaikum. Da Allah Juma'a mun cika. Ya aka yi? Dan Allah tambaya ne. To Allah ya sa na sani. Allah wani mukutar nake tambaya. An ce mun akan layin na gidan sai. Mukutar. Ba shi da wata sai haka. To an ce mun dai producer ne shi aka yi. Lafiya ne. Lafiya kalau na kokarin sa ne mun hanya in shiga fim. Wannan fa ina ganin irin garorin nan ne da suke zuwa daga ƙauye da kuɗi su ce za su shiga fim. Bari na latsa shi idan na ji bai san mukutar ɗin da yake tambaya ba. Kawai na ce masa ni ne, na yi masa kantawaye. Abokina ya ka gane shi ne? Kai ba ka da lambar sani? Wallahi ba ni da lambar wayarsa. Ka san shi a fuska idan ka shi za ka iya gane shi. Gaskiya ba zan shi a fuska. Kuma idan na gan shi ba zan iya gane shi saboda ban taɓa ganin shi ba. Yawwa an zo wajen da nake so a zo. Yanzu kafcan kantawaye zai fara. Ashe shi yasa naga kana tambayar mukutar. Ban gane zancen naka ba, me kake nufi? To aini ne shi din. Wa kenan shi din? Mukutar din da kake tambaya producer a Kannywood. To aini ne shi. Alhamdulillah. Amma na yaro shi. Kai me haka kuma? Under arrest. Under arrest. Sunana State Kabiru Bala daga CID department. Allah dai kaga gaskiya bari ne maka bayanin komai. Ana son jin wani bayani ka. Kawai ka faɗa min ina yarinyar take. Idan ka tsaya min wata inda kuma wallahi jikinka zai gaya ma. Yarinya kuma wacce yarinyar kenan? Na faɗa ma idan ka tsaya min wata inda jikinka sai ya gaya ma. Kawai ka gaya min ina yarinyar take. Wallahi tallahi yalla bai ban san wacce yarinyar kake magana a kai ba. Yarinyar da ka hudo wa kunne ka ce za ka sa ta a fim. Ka sa ta gudu daga wajen iyayenta ta taho wajenka. Bilkisu ina ka ɓoye ta. Ba fa ni bane shi yalla bai. Ka tsaya ne maka bayani dalla. Na faɗa ma idan ka samu wata inda jikinka zai gaya ma ina Bilkisu. Na gaya ma ba ni bane wanda kake nema yalla bai. Ba ni bane shi. Ka saurara ne ma bayani. Wayo Allah. An fiya ma ni sha ne da yan tsaye saurari ta tsuniyarka. Bari mu je ofis idan ka ji gabza za ka yi bayani. Yalla bai wallahi tallahi ba ni bane wanda kake nema wasa nake ma. Rufe mun baki. Hello, Sajan ku shigo layin da motar na same shi.